Aha, Abdul Zero ne tare da Umar M. Sharif. Ga wata sabuwar waka Abdul Zero da M. Sharif ne. Umar M. Sharif, let me tell you a story. Tsaya ka ji, yau gare ni akwai labari. To bani isha, kwana uku da sun kauce nan, ina gun shutin ran nan. Misalin karfe 2 Umar farkon labarin kenan. To a inda muke aikin nan na tsinci soyayyar nan. Gashi duk jama'a ta nan. Sashin mu'allin magarya kenan. A cikin taron jama'ar nan na hango yarinyar nan. Kai Umar na ruɗe ran nan, da muka kallon kallo ta yi murmushi farkon so kenan. Kyakkyawa mai hankali, kayan da ta sana kyalkyali, gashi idan